A Najeriya an kaddamar da dandalin rijistar rigakafin Kororna ta yanar gizo. Kotu ta daure Nicolas Sarkozy. Gwamnan Bauchi ya samu hatsari, 'yan sanda 10 sun jigata. Mai sauraro Assalamu alaikum. Yau Talata 2 ga watan 3 shekarar 2021. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, Isa Sani Randawa ne zan karanto muku labaran duniya. Sai ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda shirin zai kasance. To madalla, yanzu kuma ga labarun bi da bi. Tawagar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad ta yi hatsarin mota. Hatsarin ya faru ne a lokacin da gwamnan da tawagarsa ke duba aikin titi a karamar hukumar ta Fawa Balewa. Jami'an 'yan sanda 10 ne suka samu rauni bayan motar su ta yi kundin bala, kuma a halin yanzu suna asibiti suna samun kulawar likitoci. Akalla da 'yan sanda 10 ne da ke bayan gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad suka jigata sakamakon hatsarin mota da suka yi a ranar Litinin. Ana jiran isowar allurar rigakafin Kororna a Najeriya. Gwamnati ta kaddamar da hanyar rijistar yin allurar. Gwamnatin da ta kaddamar da wata kafar yanar gizo domin yin rijistar allurar cikin sauki. Haka zalika an gayyaci 'yan Najeriya da su hanzarta zuwa kafar domin yin rijistar allurar. A ci gaba da shirye-shiryen tabbatar da tsaron lafiyar 'yan Najeriya da kuma yaƙi da annobar ƙwayar cutar COVID-19. Gwamnatin Najeriya na tsammanin isowar allurar rigakafin da ta saya watanni kaɗan da suka gabata. To kuna shan labarin duniyan ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Za mu je mu karɓi wannan saƙo da zarar mun dawo shirin zai ci gaba. Kayan kawa da alatin rayuwa ga sunan burjik a tangameman kamfanin AA Moda. Faɗi ki ƙara gaya musu, AA Moda Gallery sun kawo rantsaman atamfofi, falla-fallan shaddoji da kuma leshi gangariya ɗaurawar mata masu aji. Ba ni batu na ji, AA Moda a nan aka san mu, a nan muka saba sayayyar kaya masu nagarta. Daɗin daɗawa, AA Moda Gallery suna da jikunan mata da takalma, tanis kafin, leda tsakar ɗaki, yadin abaya, sarƙa da 'yan kunnen zamani, kayan haɗa jikuna da takalman mata, zannuwan gado kala-kala na ƙasashen turai, teloli masu ɗinki a nan take, GSM wayar hannu, kayan kicin da kayan ɗinki kala-kala sai kun zaɓa, tare da kayan Islamic chemist na mata gangariya a AA Moda Gallery. Muna nan a tsallaken yamma da ma'aikatar yada labarai ta birnin Katsina. Ko kuma a kira 0800 82 10 10 82 ko 0800 64 47 7507. Bangaren ado da tufa in dai da gaske kuke yi sai ku dubowa. To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. An zargi tsohon shugaban ƙasar Faransa mai shekaru 66 a duniya kan laifin yunkurin sace bayanan sirri da wani binciken da wata kotu ke yi akan badakalar wasu kudade a shekarar 2014. Wata kotu a Faransa ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin zaman yari tsawon shekaru 3 kan laifin cin hanci da sayar da kayayyakin gwamnati ba bisa ka'ida ba. Shari'ar dai na zama irin ta farko da wata kotu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasa a Faransa kan zargin cin hanci, sai dai kuma akwai yiwuwar Sarkozy zai ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci, duk da cewa hukuncin ya ba shi damar neman sassaucin ɗaurin gida. To duka a ƙarshen labarin duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryenmu. Kafin nan a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman daga jihar Kanan Daban Najeriya da ta shirya shirin kamar yadda kuka ji. A sunana Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa kar ku manta kuna da damar tallata hajojinku a cikin shirinmu na Duniyar Labarai. Sai kuma ku tafi YouTube channel ɗinmu mai suna Duniyar Labarai, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun ayyukanmu a kowane lokaci da zaran mun ɗora. RMC Radio, sashen Hausa na Randawa Media Concept ke magana, mu kasance lafiya.